Michael Productions. Mahaɗin zuciyata ai ke ce, zuciya ta buɗe miki shige ki zauna. Mahaɗin zuciyata ai kai ne, zuciya na buɗe zo ka shige ka zauna. Mahaɗin zuciyata ai ke ce, zuciya na buɗe zo ka shige ka zauna. Shinki gona babban tsaiko ya sanya zuciya a cikin tarko, sanki zuciya ya min kago, ki so ni sa'i wa'adi mako haɓaye mai mahali. Mahaɗin zuciyata ai kai ne, zuciya na buɗe zo ka shige ka zauna. Zuciyata ai ke ce, zuciya na buɗe zo ka shige ka zauna. Michael Family.